da Allah mai yi ne kun ga wannan kujerun kun ga wannan likitin da ake ta kokari da menene da waye wallahi Allah ya gama zaben sa na rantse muku da Allah tuntunin Allah ya gama abin da duniya zata zai faru a cikin duniya kafin ya halicci duniya sama da shekara 500 du abin da zai faru har wannan magana da nake yi wallahi Allah ya gama yanki abin da zai faru gaba daya lokacin kuke batawa kurin wanda Allah ya ba shugabancin Najeriya ya riga ya ba shi kuma wallahi shi zai yi amma ni da kai ba mu san shi ba gaibu ne wanda zai zama sanatan ka a kaza Allah ya riga ya gama to dan me zaka je ka zubar da jinin wani dan me yasa za a zuga ka sha kwaya ka kashe wani akan abin da Allah ya riga ya yanke hukunci akan sa mu fa kawai zartarwa za mu yi aje ayi zabe ne sakamako kuma na Allah ne kuma duk abin da wani zai ko me za a yi ko yanka mutu ko cin mutane za a yi ko me Allah ya riga ya zabu waye zai yi inda ka san wannan da imani ka yarda da ka kwantar da hankalin kurin ka je ka aikata sababi je ka jefa ƙuri'arka ka dawo ka jira me Allah ya yanke kuma wallahi Allah ne mai bayarwa qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir hannunsa ne duk wani abu na mulki da karba da bayarwa na Allah ne musulmin ƙware ya kamata ya yarda da wannan